na taba fadiwa minimum 30 to 40% mu da muka zo turanga nan za a bi samu. Kana jin ko bawan Allah, gaskiya that is the reality. Gaskiya ina da zafin ji amma abin da zaka ji ne. Ai mun zo turai mun zo nema. Jiya ko last month ba ka ji wani ya bar duniya ba. Last 2 months, last 3 months ba ka ji an bisa wani New York ba. To haka muke ta wucewa. Yaushe zaka koma gida ba ka sani ba. Yaushe zaka tattara kudin da kace ka zo neman nan. Yaushe zaka tattara duka ka koma Ghana ka je ka yi zaman ka kai ibadan ka enjoy ba ka sani ba. Ka zama I came for 5 years kamin ka duba ka clock 10 years. 10 years ngadi wallahi zan kara 5 years maximum 15 years dai na wuce is enough na gaji. Kamin ka farfado ka clock 20 years zaka. To zaman mu ga mu da muka zo muna ce ma wai mu ne sabobi. Mu ne aba fresh aka muke fadiwo da muka zo 20 years ago muna duban yayanin mu brothers muna ce maka mu aba fresh. Mu dai ba mu zama kamar da suka kai 10 years 15 years ba mu zama. Ai kwana tashi mu kuma mun kai 20 years. Tamu da mu muka zo na akwai wadanda ke 20 years already. Yau wasu an jejiyar lahira wasu kuma na. Doki 20 na ka kara da 20 wadanda su suke nan 20 years before da mu muka zo muna duban su yan 20 years na. Ka duba yan 40 years 45 years. Still ana zuwa aikin kwankwan nan nawa ke yi.